Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi dangane da maganar wannan haɗin kan jama'a, wallahi ya kamata mu nufi Allah fa, mu nufi Allah fa jama'a. Abin da yake faruwa, duk wanda kaji ya ce bai so a haɗa kai, to da waye ka so ka haɗa kai, kuma wani kan kake nufi? Ai kai ya riga ya gama haɗuwa. Wanda baka so ka haɗa kan nan da shi, idansa biyu ne, hancinsa ƙofa biyu ne, bakin shi akwai labba guda biyu, yana da haƙora sama da ƙasa, yana da hannaye biyu, ƙafa biyu, yana da kunnuwa, yana da kai, kamar yadda duka kake da waɗannan abubuwan. Baka ce saboda wane maƙiyina ne, wane saboda kaza yana da kaza, to ni bai kamata bari in cire hannu ɗaya saboda in bambanta da wani, bari in tsone ido na ɗaya saboda in bambanta da wani, bari in yi kaza saboda mu bambanta da wani. Baka faɗa haka ba. Ba wanda ya je zai shiga jirgi ya ce a'a ɗan izala ya je zai shiga jirgi, aka ce da ɗan ɗariƙa a jirgin nan, to in dai ba zai fito ba ni ba zan shiga ba. Duka haɗuwa kuke ku tafi. Bayan haka ba wanda zai je shago siyayya ya ce ɗan ɗariƙa ya zo siyan kaya nan, to in dai ɗan ɗariƙa yana siyan kayanka ba zan ƙara siya ba. Ba wanda zai faɗi haka. Gabas kuke kalla dukanku. Sallah yanda kowanne yake sallah haka kowannenku yake sallah. A ina kuka rabu? Kana cin abinci, yana cin abinci. Kamata ya kace daga yau na daina cin abinci in dai ɗan ɗariƙa kaza ko ɗan izala ko ɗan ɗariƙa yana cin abinci, sai ka daina cin abinci. Jama'a me yake damun mu ne? To gaskiya sai mun dawo mun mai da hankali. Addini ba abin wasa bane. A girman fahimtar juna,